Bambancin hanyoyi guda biyu wanda namiji yake karɓan soyayya ta wannan hanyar, hakanan ita ma mace akwai bambanci da na namiji ta inda ita ma take karɓan soyayya. Masana soyayya da kuma masana halayyar ɗan adam sun tabbatar da cewar mace akwai bambancin hanyar da take karɓar soyayyarta da kuma namiji. Za mu fara da mace, amma da Allah muna so idan yanzu ka zo wannan channel tamu ka danna mana subscribe, idan kuma ka riga ka yi da Allah kai lakin ɗin wannan bidiyo kuma ka saurare mu zuwa ƙarshe. Hanyar da mace take karɓar soyayya shine ta hanyar kunne, ma'ana ta hanyar ji. Mace tana matuƙar son kalmomi masu daɗi, tana son namiji mai iya tsara zance, tana son namiji mai iya tsara magana, mai faɗin maganganun da za su sa ta nishaɗi da kwanciyar hankali da dariya da annashuwa. Na san za ka yarda da ni cewar idan na maka misali da cewar da yawa za ka ga mace kyakkyawa ce, amma sai ka ga ta faɗa soyayya da wani wanda za ka kalle shi za ka gan shi mummuna ne, ba kyau ne da shi ba, sannan kuma ba ma shi da wani abu da wasu za su iya kalla su so shi don wannan abu. To amma idan yana da baiwa ta magana, ta tsara zance, to duk yarinyar da ta kasance ta saurare shi, tabbas in dai tana sauraron sa, to tabbas za ta iya faɗawa soyayya da shi, a sakamakon ita mace tana karɓar soyayya ne ta hanyar kunne, ta hanyar ji. Akwai misalai makamanta irin wannan da yawa wanda na san kai ma za ka iya kawowa da kanka. Domin kada bidiyon ya yi tsawo, za mu tsallaka abu na biyu, shi kuma namiji ta yadda soyayya take shiga tsakaninsa da mace, to ta hanyar gani ne, ta hanyar kallo, domin da ya ga mace kyakkyawa zai ji ya faɗa santa, ko kuma da ya ga wacce ta iya murmushi ko ta iya kwalliya ko ta iya tafiya, ko ya kalli wata halitta a jikinta ko gabanta ko bayanta ko yanayin dariyarta ko murmushinta ko yanayin shigarta, to ta hanyar wannan shi kuma namiji yake faɗawa son mace. Kaga kenan akwai bambanci tsakanin yadda namiji da mace kowanne soyayya take shigarsa. Kuma shi namiji da zarar maybe ya ga wata ma wacce tafi wannan, maybe zai iya ji kuma ya karkata waccan, sakamakon me shi haka Allah ya yi shi, ta hanyar shi ido ne soyayya take kawowa gare shi ta hanyar kallo, saɓanin ita kuma mace ta hanyar saurare da ji. Shi yasa mace ba ta iya haɗa son namiji guda biyu a cikin zuciyarta, ba zai taɓa yiwuwa ba mace ta haɗa son namiji guda biyu a cikin zuciyarta. Ko da ko kaga tana da tarin samari da yawa, to tabbas ƙwaya ɗaya tal take so daga cikinsu, kuma duk shauran kawai tana tare da su ne, amma ba wani wanda take soyayya da shi da ta haɗa da soyayya da wani. Kwaya ɗaya ne tal wanda take so. Saɓanin namiji shi kuma za ka ga cewar zai iya son mace huɗu ma, sama ma da haka wani, kuma duk yana son su. To Ubangiji haka Allah ya yi halitta su da tamu da tasu da bambanci, kamar yadda Allah ya halicce mu da bambanci a yanayin jikinmu, haka a tunaninmu da tunaninsu da ɗabi'a su da ɗabi'a mu akwai bambanci.